Let me introduce myself now, people. I just want to my name. Barkan ku dai. Dan Allah wajen yan fim nake so a kai. Wajen yan fim? Eh. Wannan ko gani fagara ne ba. Fagara ne. Ya zai a fagara ne wannan dan kauye ne san ya zai. Ya wannan a tafi shi. Ko nawa ne zan bayar ka kai? Eh zan ba da. Nan fara ba da wani abu. Ba da wani abu da kake. A wannan. Shikenan ba matsala. Je ka dawo nan da kwana biyu ka dawo. Je inda nan da kwana biyu. Eh ka je ka dawo. Alinu hannun gurin zan zo da shi. Yanzu muka gama wayar shi. Kwana biyu ka je. Je ka dawo. Karka da mu ka je. To kai ya za a yi? Ya 100 ka ban 100 ko ba ka ba. Ta shi kenan. Wannan ba zan je mu saka ta. Eh bari ko yanzu a can za mu je mu ƙara samu gara ne an ga. Ai gara irin sa ake so. Kai yanzu ya za a yau kwana biyun tayi kuma na zo. Ai kai sabano ka yanzu ya ban nan waje dan kaga motsa can yanzu ya ban nan waje dan. Yanzu ya ban nan gurin. Yanzu ya ban nan. Kai. Yanzu inda wani abu kawo ai saka ka kawo a saka ka kira shi. Kamar ya za a yi kwana. Papa ne MJ boy ne yaran zamani sun zo da launi yaran bare ne ya kai ba wai kin ga duba ni zakir baki yo sayani ki ɗaya zan watina ne mai kyawu na kamanni tunda nace ke nake so ke ba ce min kina so na